A karon farko shahararren jarumin masana'antar Kannywood kuma mawaki wato Umar Sharif ya bayyana matarsa a social media. Mawakin dai bai taba bayyana hotunan matarsa ba ko bidiyo a social media sai wannan karan, shi ya sanya ma hakan ya ja hankalin mutane sosai a kafafen sada zumunta. Masu sauraron mu, idan yau ne na farkon ziyartar ku a cikin tashar tamu, za ku iya dangula mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.